ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryen mu a kan lokaci haɗi da danna like sharing da kuma comment. Mun gode. Ya kare ta sai na Ali sai na kalle ce in ni ne da gaskiya kai da ƙarya Allah ya makantar da kai bai tashi gurin bai makanci balle sayyidina Ali kenan kani ne ba ma a ci annabi za a ci annabuwa ba kaman bawa ne annabi ne uban gidansa a haka yake duk girman sahabi girman Muhammadur Rasulullahi duk izar sahabi izar Muhammadur Rasulullahi duk inda wani mai girma ya kai in ba da annabi bane malam saruwa goge mana sai dai me zai babu amma in ka isa in annabi ya aje hula juyar mana ai ba za ta yi ba hakki ne na kowa ya kare mutuncin Muhammadu Rasulullah hakki ne na kowa ya kare mutuncin manzon Allah ba wani boye wallahi da Allah ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa wa alamu anna Allaha shadidul iqab mu da mu ake mu ji tsoron fitinar da in ta sauko ba kan kai kadai za su tsaya ba mun dinga gani ba kenan ba gwanda a jefo duki da batun mu mutu gaba daya sai mutum daya ya tsokano manzon Allah kai da kake garin ta shafe ka kai da kake kanan ta shafe ka wanda yake Najeriya ta shafe shi wanda yake Afirka ta shafe shi wanda yake lardin mu ta shafe shi wanda yake duniya ta shafe shi har na makabartu ta shafe su ba salati ɗaya bane yake isar makabarta to zagin annabi da ya fa ga mana zagi ɗaya kuma fa sai mu riga karatu babu babahumi da ya riga mana a duniya ne mu da iya addu'a mu ce kawai take bin su duk abin da kai idan ya kasu mutum zai same su babu addu'a da in kai bin sadaka kai addu'a bin su take to ina a ce a gari an faɗi wani mutsiyaci ɗaya a samu wani ɗaya ya aibata rasulullah kai don baka da kunya ma kai expectin din wata rahama da haka ba wani maganar wai sai ni sai kai kowa ya tashi kare haƙƙin annabi ba ina nufin faɗa ba ina nufin zanga-zanga ba ina ba mu yi ƙoƙari mu kare kanmu mu nusar da wanda duk yake kusan mu nusar da 'ya'yanmu mu nusar da duk wanda ya kusa da mu ko mu matsantawa malaman mu lallai ku gaya mana isar rasulullahi ku ringa gaya mana waye rasulullahi duk wani shugaba itashi kawai ya kare haƙƙin manzon Allah yan majalisa ba mu muka zabe su ba gwamnan ba mu muka zabe su ba shugaban kasa ba mu muka zabe su ba waye aka kudura da ba mu muka zabe su ba me za su mana a duniya da me za su mana a duniya wanda zai share mana hawaye in ba su ƙara haƙƙin manzon Allah ba duk abin da za a yi maka a duniya wallahi sabanin imanin ka ne lokacin da Abu Jahal yake taɓa manzon Allah in ka tuno hirar sai na Rasulullah da Abdullahi bin Mas'ud ike ta ya Abdullahi bin Mas'ud irin zamban da Abu Jahal yake mun ya zo ƙarshe yara 'yan cikinsa ne za su kashe shi abinda kuma ya faru kenan Abdulrahman bin Auf ita ina tsaye da ana zunguri na ga ai Mu'az bin Afra ne ina ta ina wannan Abu Jahl ne taba wanzan Allah yace gashi ta na kuma da an zungure ni sai na ga Mu'az ne dan Abu bin Jamo yace mai namo ina ta ina Abu Jahl ce gashi ta ci to yau ko ya kare har kauta manzan Allah iwa ɗaya Mu'azu ɗan Abu ɗan Jamo saboda halakar da Abu Jahal da yayi amma yanzu ba doka a hannunmu ba doka amma sai mun matsa wa hukuma sai ta ɗau dokar abin da ya kamata kenan ma yi shiru annabinmu ne annabinsu ne annabin kowa da kowa ne ku nutsu ku kame wallahi za ku ga abin da aka alfarmar rasulullah ku nutsu ku kame kuma mu ci gaba da addu'a
idan za a ce haka ake aqida ta ba annabi wai zai wallahi ba wanda zai wallahi ba wanda zai idan aqida ba ta kai ka fadar rasulullahi ba me ranarta amfanin aqida ta kai ka wajen muhammadur rasulullahi in ko ba ta maka ba kai da ita famfam me bambanta mana kafirai rasulullahi ne shine bambancin wa idza qila la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun sai ka ce ku kame kar ku aibata annabi ko wala za ai muni akan gaskiya subhan walakin la yashkuru wa huwa hayni ba su san wawaye bane saboda fil qulubihim maradun fazadahum Allah ba mu da wani alfahari a duniya da ya fice Muhammadin Rasulullah ba mu da shi a lahira da ya fice Muhammadin Rasulullah ba kuma abin da mumini yake so duniya da lahira fiye da manzana kuma da laifin matasa a tashi karatu an ki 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 an tsaya ana wata gaba wai kai dan izala ne kai dan tijjaniya ne kai ba kadire ne kai ba shazale ne me kai wannan kowa ya rike haƙƙinsa bana kowa ya je rike abin da iman amma mu tattare a tutar Muhammadu Rasulullahi bana da bai fi mana dadi ba da bai fi ba yanzu da aka taba annabi wai ba taba shi a cikin mu ba to da mun hada kanmu fa kuma da an karatun za a haka ne in ban da wawa jahili dabba wa kake tsammanin zai taɓa manzan Allah wallahi babu wanda duk kaje taɓa manzan Allah wawa ne kuma dabba wofi ne kuma shirme ne sannan tsinan ne a ƙur'ani ma ta yi wa'annan tsinannu ne da la'antar Allah take a kansu babban abu shine mu tsaya gam kada mu ringa ɗabi'a ba irin ta annabi ba kada mu ringa ɗabi'a ba irin ta rasulullahi ba mu kawata kanmu da ilimi mu dage kai da fata sai mun kare mutuncin addininmu mutuncin annabinmu mutuncin annabin shine mutuncinmu ku tashi mu karatu da kau wani gabar aqida duk ta tsaya kun ga dai ranar ta me ta ja mana banda masifa wanda duk zai aqida sani ban hana shi ba amma ba yadda za a yi kana kai imani da Allah kai imani Muhammadu Rasulullah korum dan aqida ta an gaba da kai to aqidar na fi so ko manzon Allah to in annabi na fi so mu hade cikin Rasulullah to gashi nan ni da ma wani ne zai fara a zage shi ni a zage na nake kuma ba wani da a duniya da ni zai sha gaba na akan annabi nake so wanda ga na so ni dan annabi na so shi in nabi mutum dan annabi na fi shi in muka yanke kaba da kai ko kawai annabi ka bari ba ruwa na duk aiki da kan na san ka tafi mu tafi kawai dan kin annabi ka ce ba ka san masoyin annabi sai yana dariƙar ka kai dariƙar sa kake kin gaskiya ne mana ba ita bace to amma ka yadda Allah mu daya mun yadda annabin mu daya sannan qur'anin mu daya kana hadisin mu daya sannan alqiblar mu daya kana hujjar mu iri daya da bangajen mu iri daya zakkan mu iri daya ne sannan inda zamu je aikin hajji guri daya ne kowa kama da rajin Allah da manzon Allah a kiyama mace cin mu daya aljannan mu iri daya uban me nike wa bambancin fadan uban me muke yi ko Allah za a fadan me muke bai kake fa sallah a bayan kake su ban sallah a bayan wannan me yasa saboda baya aqidarka dama aqidarka tana cikin sallah ne shi aqidarsa tana cikin sallah ne waye a cikin sallar bi ne Allah da Muhammadu Rasulullah shike nan a ciki ku tashi dan uwa mu riga Allah mu riga Muhammadu Rasulullah mu riga ilimi da kyau mu rika junan mu ɗan uwa al-muslimu akhul muslim al-muslimu akhul muslim al-muslimu akhul muslim kuna gani irin bala'in da yake diran mana wallahi mun tsoka na Allah wallahi mun tsoka na Allah sai kuma abin da baka gani wallahi haka ne kan wa zaka taba manzon Allah kan menene kuma kai a taba annabi wai ka koma gida kai bacci wallahi da babanka aka zaga ba za ka yi bacci kowa ya tashi karar mutuncin manzana idan yanzu ba lokacin wai a zaga a fasa nan a ruguda nan ba wannan lokacin ba mitin turundo mai riko da Muhammadu Rasulullahi kam mu tsaya da kyau mu kuma mu dage sai lallai an yi abin da za a yi akai
raina ne a ɓace da yawa raina ne a ɓace da yawa raina ne a ɓace da yawa banda ma majalisun abokina ne da ba zan zo ba amma sai dai ina ƙara gaya mana fa wallahi idan kana so ku kulla gaba da Allah shine ka taba annabi idan kana so ku kulla soyayya da ba ta da gizi ka zama supporter na rasulullah sallallahu alaihi wasallam baka talauci baka wulakantuwa baka tozartuwa baka kuma izgilantuwa saboda me ubangidanka muhammadin rasulullah duk wanda zaka yaba wa a duniya Allah ba abin da zai ba lada zai baka nuban me zai baka za sa ka me kai ka amma kardiba annabi bana kaji so ɗaya za ka faɗe so goma Allah zai kira salati ɗaya za ka yi masalati goma za a yi maka in kuma kai yayin annabi sai Allah yayin ka in kuma ka zo da shi kana ɗauki a kiyama kai da wutar da na mafaufau in zuciya ka tazo annabi kake so tun a duniya dan aljanna ne kai hadisin Abdullahi bin Umar ko makarar khubbi bi qalbi abdin illa harrama Allah tasadahu ala an-nar zuciya bata tudanya da manzon Allah ba sai Allah ya haramta wannan jikin gabarin tun wutar jahannama wani da baka zo mutuwa ka faɗa annabi ba an tuhume ka a kabari ko an yi duk wanda zai mutu da la ashhadu an la ilaha illa muhammadur rasulullah me ya mutu ya mutu shahidi in ka isa ka mutu da sunan wani ka mutu da sunan wani ai ga kiyaman nan za ta tashi ga kiyaman nan za ta tashi wallahi mutum baya raina kansa sai ranar kiyama kuma kamar gobe ce fa kar ku tuna wai ta kai jibi iya gobe ne ta cinta dan haka zan tsaya nan fatan Allah hada mu da Muhammadu Rasulullah Allah ya kare mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala sayyidina Muhammadin nurin zati wa sirri sari wa nurin fi sirri asma'i wa sifati wa sahbihi wa sallam taslima la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin alhamdulillah ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa ta yadda za ku rika samun shirye-shiryen mu a kan lokaci haɗi da danna like sharing da kuma comment mun gode